namba 0800-970-0001. Wayawo Allah corona virus kaji cutar wannan zamani ka taimaki Najeriya cutar kakar ta sami gidan fako karɓi tuban mu yara ba astagfirullah ba dan halin mu ba. Yawo Allah corona virus kaji cutar wannan zamani ka taimaki Najeriya cutar kakar ta samu gidan fako karɓi tuban mu yara ba astagfirullah ba dan halin mu ba. Wayawo Allah corona virus kaji cutar wannan zamani ka taimaki Najeriya cutar kakar ta sami gidan fako karɓi tuban mu yara ba astagfirullah ba dan halin mu ba. Nambar mai waka 081 37 23 65 01. Allah ya kare mu.